bazance ya zauna da an bebe sai an tara mai lissafi zai auna mai kuka shi zai dara inda rabo ai mai murna amarya yau kin yau zarra bake ba neman fitina an gota so saurara masu adawa sun haƙura yau dai zance zangina Aliyu dan asalin waka kunya auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abun nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa an yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa an yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa Rabbi sarkin kyauta ni zan kira fari lamarin duk da bashi baya tasiri wannan aure kasa ya zama alkhairi na yi roƙo ni ma Allah gwada min nawa an yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa kai salati ga da Mustapha Nura dan Amina abba ga Fatima Zara har sahabbai wa alihin shi na tara darajar su Allah ka samu yau haskawa an yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa lokaci tabbas sai da shi ake aiki masu noma su ne suke bidar taki labulen sirri ne a gurin daki mai nema gurin shi ne ya yi samuwa an yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa ga amarya a gefe na gano ango kibiyayya gare shi ya zamo jigo so da kauna shi ya haɗa ku na hango mun yi fata zaman ku za ya yi dorewa an yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa shawara ce an gogare ka zan bada ci da shahar sutura gare ka ya fada rabana ya hada masu gulma mun kauda wa za ya raba tun a baya kun sabawa kun yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa ga amarya Sa'adatu yar lalle yace ta farko da kin shigo da an kulle jita jita da kin ji ake da dale yar mutunci halin ki babu mai kushewa kun yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa ke ni kewaye motsan yar gidan kirki kin wuce masu bibiyar matakinki ga ki ga Abdul yanzu ya zamo naki alkawar ne junan ku kar koyo cotarwa kun yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa ga amarya ango hakika kun dace masu neman raba ku yanzu sun kauce so da daɗi amma wuyar shi ta zarce kai kayi sa'a da sa'a abun akwai burgewa kun yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa ga iyaye da yan uwa suna murna har abokai farin cikin su sun nuna yau kawaye su ma suna ta yin murna maza da mata a yau muna ta yin cashewa kun yi auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abin nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa kunya auren soyayya biki ne na masoya ga mu mun zo farin ciki abun nunawa Abdul Angon Sa'adatu kun dacewa an yi auren soyayya biki ne
dacewa